Dangwamna, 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 dangwamna. Dangwamna, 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 kun ganni dangwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dangwamna, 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 dangwamna. Dangwamna, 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 kun ganni dangwamna. Dangwamna, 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 dangwamna. Dangwamna, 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 kun ganni dangwamna. Dangwamna, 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 dangwamna. Dangwamna, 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 kun ganni dangwamna. Hamra, sake kiran shi muje yanzu ko zai ɗauka? Okay. Har yanzu wai sa ka shafa. Hamra, kin tabbatar cewa shi kika ba kuɗin nan hannu da hannu? Hannu da hannu na basa. Kuma sai da na tabbatar da cewa zai ɗauke kuɗin na ya je ya kai gidan mun nan. Ya an so takardun ya kawo. Amma me yasa tun jiya bai kawo takardun ba sannan kuma wayoyinsa gaba ɗaya a kashe? To ai in dai haka ne bai kamata mu zauna muna yi wa kanmu wa'annan tambayoyin da ba su da amsa ba. Kamata yi mu tashi mu tafi duk inda yake mu je mu neme su. A'a Bilki, ba shi za mu nema ba. Alhaji Tanimu ya kamata mu je mu nema. Yasa za mu nemi Alhaji Tanimu? Za ta yiwu cewar DJ akwai dalilin da yasa ya kashe wayoyinsa. Sannan kuma kila DJ zai iya kai mai cikon kuɗin kuma ya karɓi takardun ya kai wa Alhaji Tanimu. Ba na jin ya kai wa Alhaji Tanimu takardun gidan nan domin ko da ya kai masa ina da tabbacin zai zo har gida ya neme ki ya baki. A'a Bilki, duk da haka dai mu nemi Alhaji Tanimu kawai. Mata ma da sun gane a dole kwasa su. Bai kira ni ba. Idan da ya kira ni zan sanar da ku. Na shiga uku. Me ya faru? Alhaji komai ma ya faru ai. Tun farko sai da jin tsoron abin nan mina. Saboda akwai kasada mai yawa a cikinsa. Amma a yadda yake nuna min kwata-kwata bai fahimci shirin da muke a kansa ba. Sai dai idan daga bayan nan ne ya fara gane me muke shiryawa a kansa. Baki san dan gwamna bane, zai iya canzawa a duk lokacin da yake so, a kuma san da yayi niyya. Yanzu me kike tunanin za a kenan? Kamata ya mu tafi mu je mu samu Alhaji Haruna tunda kin ce kin san inda yake wanda ke da gidan mu. Amma kina tunanin DJ zai kai tukun kuɗin kamar yadda ya alƙawari? Ba mamaki ya je iya kai masa, amma yanzu ba za mu iya sanin komai ba sai mun ji daga bakinsa. Amma idan har DJ ya je ya kai wannan cikon kuɗi kuma ya karɓi waɗannan takardu, dan me yasa zai kashe wayan shiga baki ɗaya a kasa samun shi? Wannan kuma shine ba mu sani ba sai idan mun je gurinsa. Alhaji ka gane ni?
ba ke ce kika zo akan maganar gidan man nan ba? Wanda na ce miki akwai wanda ya siya har ya bada advance na kuɗin? Ni ce. Yanzu ma akan maganar na zo. Ya kawo maka cikon kuɗin sannan ya karɓi takardun? To a gaskiya ya zo ya same ni jiya. Sai dai cikon kuɗin nan bai kawo ba. Allah sa ka to min da cikon kuɗi dan ni ma akwai amfani da zan yi da su. Kai hakuri Alhaji, dama na gaya ma dalilin da yasa zan sai gidan man nan a wajenka. Ɗazu mun biyo da Alhajin ta gidan man. Kawai sai yake gaya min shi fa ya canza shawara. Akan kawai a bashi kuɗin. Shi wannan gidan man bai masa ba. Daman na zo ne akan maganar miliyan 30 ɗin nan, Alhaji sai ka bani sai in je in bashi kuɗin tunda ya nemi a bashi kuɗin. To wannan ba matsala ba ce. Amma ka san dai a cikin kuɗin na sallama lauyoyi na sallama dindali. Sai dai ka dan ƙara hakuri dan an samu mai siye sai a baka kuɗinka. A Alhaji ba za a yi haka ba. To yanzu kake so a yi? Alhaji tunda kuɗin nan miliyan 30 ne, a ɗau miliyan 1 a cikin miliyan 30 a biya dillalai da lauyoyin. Amma ni sai ka dawo min da miliyan 29. Amma dai ka san 10% suka karɓa. Dudu kuɗin nan bai wuce miliyan 1 ba. Me zai hana ka yi haƙuri idan an samu mai siye? In ya kawo kuɗi sai a baka kuɗinka gaba ki daya. Ka yi haƙuri Alhaji, ni gaskiya ba zan iya haƙuri har a sami mai siye ba sannan a dawo min da kuɗina. Ni na ji a ɗau miliyan 2 a cikin kuɗin nan sai a dawo min da raguwar. Na yafe maka halak malak. Yanzu idan aka yi haka ba a cuce ka ba? A Alhaji, ni fa ba wanda ya ƙware ni. Ni fa na ce na ji na yafe. Halak malak na bari. Ni ba ƙware ni ba Alhajin Allah. To yanzu transfer kake so amma ko kuma a baka? A Alhaji fa ba magana cash. Yanda ne maka transfer haka nake so kai min transfer. Ita yanzu rayuwa wahala gare ta. Kar in tafi da kuɗi niki hanya wani ya buga ni da ƙasa ya kwace kuɗin nan. A tura min in ji sun sauka a account ɗina. To shike, ba na account number ka. Ba shi nan, dama na kusa. 02 51 rayuwa da lissafi a kan ta. Gashi nan za ka gani. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ɗahir Garba ko? Yawwa shi ne Ɗahir Garba ba. Ga ɗan gwamna nan aka shi ya biye ta. To shi kenan. Da Allah, amma abin da nake so da kai. Idan ka tashi ƙara aure, ka zo in baka yarinya. Alhaji duk ba matsala dai, kuɗin dai ba su shigo bane da shi ne matsalar kawai. Za ka ji Alhaji. Insha Allah Alhaji wannan ba matsala. Yawwa alhamdulillah sun shigo. Sun shigo ko? To shi kenan Alhaji. Masha Allah. Sai mun yi magana Alhaji. Nagode Allah ba zumunci. Nagode Alhaji. Yawa. Riya fure take ba ta yaya. Haba dan gwamna. Burin ka kai ta burga. To yanzu dai na mayar masa da kuɗinsa. Kina da damar da ake kawo kuɗi sai a sayar miki tunda shi ya fasa. Mina. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karbi duniya. Cibiyar karɓar magunguna. Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku. Hausawa suka ce idan ka ji wani baban zaba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza. Wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura musamman abin da ya shafi matsala na masturbation wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa dan adam. Kamar yadda jama'a suka sani wannan cibiya na da ofisoshi da dama a fadin Afirka kama daga kasar Ghana, Nigeria, Niger da kasar Kamaru har zuwa kasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abinda za ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka bada ta WhatsApp za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7.
duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar An-Nur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauki da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta An-Nur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta, lambobin da muka bada akan su ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshin mu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna kasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobin mu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar kasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin kankanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku yi tuntubar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah. Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani, suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana biyu in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa bane ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV, muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila shahi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, shaki ji a ɗanɗanonsa yake. Malami da ba ni da cutar sikila na sha magani? Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake? Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma? Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya sa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. Naira 5,000 ne kacal abin sarakarsa. Babba adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri. Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Idan aka je jihar Borno? Muna a Gwange layin tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A garin Kano muna unguwar Riman Auzunawa gidan Maryam Yola. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna ƙasar Chaki muna garin Jammaina unguwar Gasi daidai Assembly. Waɗanda suke kawacan ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai Roundabout.
waye kuma yake son gani na? Me gadi? Me gadi waye ne yake son gani na? Wa alaikum salam. Kai yanzu dama kai ne ka zo ka tura kake son gani na? Tsabagen tsaurin ido ka tura a cikin gida a je a kira wani? A'a, Alhaji kar ka gaya min magana, kar ka gaya min magana Alhaji. Ba komai bane ya kawo ni, ba maula na zo wajen ka ba. Ka bari ranar da na zo maula wajen ka sai ka samu damar da za ka gaya min wannan magana. Kai, dakata da Allah. Cinikin gida ne muka yi ni da kai. Da muka yi cinikin gida na tura ma kuɗin ka duka. Ko kana bi na bashi ne? A'a, ba ma bin ka bashi, amma dole ne kai mana ƙari. Kamar yaya? Me kake nufi? Na je na yi magana da lauya na. Gida da aka siyar maka, gida an siye shi ba bisa ka'ida ba. Gidan nan da matsala a siyansa. Gidan nan ya fi karfin haka. Shi yasa lokacin da muka siya maka da gida ka dinga rawar jiki kana ka tura kuɗi. Kai nawa kake so a siya wannan gidan in ba a siye shi miliyan 30 ba? Kawai ƙari za ka yi mana, ka ƙara mana mu siya maka da gida. Ban gane ba. Sai ne muku ƙari akan me? Yanzu me kake nufi? A'a, kuɗi za ka ƙara mana, in kuma ba ƙara mana ba ka dawo mana mu baka kuɗinka don mu ba a matsa muke ba. Nawa kuke so in sai gidan nan ne? Gida in ya maka naira miliyan 70, in bai maka ba ka dawo mana da gidanmu, ka dawo mana takardu mu maida maka kuɗinka. In ba haka ba wallahi kotu ce za ta raba mu da kai. Miliyan 70? Eh mana. Wannan rubabban gidan shine zan siya miliyan 70, kai barawo ne? Alhaji, kar ka gaya min magana, zakaran kara kuminka, ko ba haka ba, in gida ya maka in bai maka ba ka dawo mana takardunmu, ni ba barawo bane ba wallahi. Na fi karfin diyan da kake tunani wallahi. Kaga, na fuskanci kai lalatacce ne. Abin da nake so da kai shine dawo min da kuɗi na in tarkata gidanku in baka. Tafi nono fari, ka dawo ka kawo min takardu in ma transfer in tura ma kuɗinka. Me gadi, rufe min kofar nan. Me gadi, ka rufe kofar ka cilla mu kullun cikin teku. Ka kawo min takardu na in tura ma kuɗinka. Za ka ga lalata. Wallahi tallahi mu ba a isa a buɗe mana ido ba. Bari in ɗauko ma takardu, ai ba nisa suka yi ba. Wallahi sai ka tura min kuɗi na zaka bar kofar. Me gani rufe min kofar nan, wallahi sai ka tura kuɗin zaka bar kofar gidan nan. Yanda kake tunanin wallahi kana taurin kai, ni ma Allah ne ya shirya mu wallahi. Mu an nuna mana garin nan ba ma jin magana wallahi. Kura ce ta yi lafiya wallahi. Ƙarya ne wallahi. Ba rashin jin da ba mi ba a rayuwa wallahi. Ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayi hanga, ƙarshen halawa gummai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, rayuwa da lissafi a kayinta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta, biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Haba malam, me wannan? Duba mana ka gani. Iya wanda da kai malam, amma ka ɗauko naira 100 ka ce za ka ba. To duk tafiyar da kai da ni malam garin bayan ka na babur ne fa. Ita kenan a jikina. Yanzu kai ka zo zance gurin nan amma a ce baka da ko sisi a jikinka? Wai ya akai ka san na zo zance. Au kai ba to bari ka ji na gaya ma, kaga wannan gidanmu ne ba inda ban sani ba a cikin gidan nan. Nan din gurin Hauwa ka zo, kuma ko ka sani ko ma ba ka sani ba, wallahi na gaya ma wadda dai ka zo Hauwa. Kai ma dan dakata da Allah, wai dama ka san Hauwa? Kai kana tunanin ni ba san Hauwa ba? To bari ka ji na gaya ma, Hauwa in dai baka da ko sisi wallahi ba za ta kula ka ba. Kai wallahi bari ka ji na gaya ma, Hauwa ai sunanta mai idan cin naira wallahi. Malam da Allah idan za ka yi hasadaka kawai, zai iya yiwu ma zance ka zo kai ma wulakanci kake mata sharrin haka, amma ka daina min hasada akan ta. Allah kiyaye. Ai ko da kasa ni in so wannan? Ha ba, ai wallahi ba zai yi. Ƙarya ne da Allah. Ni za ka zo kai hasada? Ka zo wajen matar zance ta yi ma wulakanci ka ce kuma ni ma za ta yi ma wulakanci? Tunda nake bata taɓa nuna min tana son abin duniya a wajena ba. Kai da aka yanka kaza wahala, to sai kai ta fige ta. Yaro ne, yaro man kaza. In dai Hauwa ce, wallahi sai ka gudu ka bar ladanka. Allah, ka cika min kuɗi na kawai ni kaga in tafi. Ni ba da ko sisi naira 100 shi a gurina. Ba zan ƙara ma ko kwabo ba wallahi. To billahi allazi la ilaha illa huwa in ba za ka cika kuɗi na ba wallahi zan maka Allah ya isa. To an kai min sai me? An yi min tafi 1000 kuma ga ni har yanzu ban duka ba. Garo nake tafiya. Ya ga hauka. Kaman Allah ya tsaye ne. Haka hannuna na ta fito ne. Ina nan ga yaro ne. A'a Hamra, duk abubuwan da na saka ki kin yi daidai.
Ba laifinki bane ba. Laifin wannan shedanin yaron ne. Komai zai iya aikatawa. Ina ji a raina. Da wuya na ɗauki tsawon lokaci a raye. Rayuwata ba za ta taɓa ɗaukan tsawon lokaci ba. Ɗan gwamna ya cuce ni. Wallahi kashe ni zai yi ki. Ki daina wannan maganar. Rayuwarki ba a hannunsa take ba. Don haka ba yanda zai yi da ki. Ba za ki gane ba Bilkisu. Naira miliyan 2 fa kawai ya gudan min da ita. Na rasa inda zan saka kaina. Yanzu kuma ya gudan min da naira miliyan 20. Kin san kuma kuɗin nan fa ba nawa bane ba. Ina zan sa kaina? Ta hanyar da kika bi kika karɓo wancan, ta shi zaki kuma bi ki karɓo wannan. Na tabbatar ba zai miki wahalar dawowa ba. Kada ki min wani daɗin baki Bilki. In dai ta wannan hanyar ce ba ni da hanyar da zan yi nasara a kan shi. Domin ya fi ƙarfina. A'a anti, bai fi ƙarfinki ba. Sannan laifina ne da na gagara yin abin da ya dace har ya galaba a kanmu. Ba laifinki ba ne Amira. Duk abubuwan da na saki na san kin yi daidai. Ya fi ƙarfinki ne kawai domin yaron sheɗani ne. Shi ne. Wane ne? Ɗan gwamna. Ɗauki. Ki samu a hands free gidan. Hello? My beautiful Hamra. Kaga kawai ka faɗa abin da za ka faɗa. Ni ba sai ka tsaya kana wani kiran sunana ba. Haba mai Hamra. Yaushe muka fara faɗa ne? Ai na ɗauka har yanzu muna tsakiya da buga wasan game ɗinmu. Ko har kun ba da kai ne wasa ya zo ƙarshe? Na san a yanzu haka kana cikin farin ciki saboda ka cuce ni. Ka raba ni da dukiyata. Barawa bai taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Ka yi gaggawan neman tuba domin kan lokaci ya ƙure maka. Gaskiya na lallai na da kin karaya. Wai kike mun wa'azimi na? Har kin mance da gagarumin satar da kika yi mun? Kai ka fara cutata, kuma an ce rama cuta ga macuci ibada ne. To in dai haka ne, me yasa ba za ki rama ba da daidai da abin da nemi iya kuɗin ki? Kar ki manta, ke miliyan 2 kacal na raba ki da su. Amma tashi ɗaya ke kina nema ki raba ni da miliyan 50. Yanzu da ke faduwar wasu, sai kika gane ba kowa bane zai iya miki abin da nake yi ko? Na yi haka ne don nuna maka cewar abin da kake kowa ma zai iya. Ba ni. Wannan abin da kake abin kunya ne, ba abin alfahari ba ne. Ba ka da aiki sai sata da zamba cikin aminci? Na san kin faɗa haka ne saboda kina jin haushi. Kawarki ta faɗi wasan da muka taka ko? Na san da ita ta yi nasara, da ba za ki taɓa kiranta da barauniya ba. Tunda na san da ke za a raba kuɗin. Duk waɗannan maganganun da muke da kai ba su da dalili. Kawai ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni. Maganar da za mu yi da ku ta shafe ku gaba ɗayan ku duka. Amma in har ba za ku wuce minti 5 ba, za ku iya zuwa ku same ni. Hello? Hello? Ya kashe. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni. Mata da sun gani, a dole ku saso. Ko mun ji zuwan mu ba shi da wani amfani. Don haka kawai kar mu je mu kyale shi. A'a zuwa fa dole ne sai mun yi shi domin yana da amfani. Dan mu je mu ji kuma meye abin shi na gaba. Mun goye ki. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gani dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gani dan gwamna. Na ba ku tsoro ko? Na ɗauki salon abokiyar aiki na wato Lari. Sai dai ban ga babban makiran ba. Duk da dai na san dai menene dalilin ta na kin zuwa. Wannan ba komai bane ba. Abin ya ba ku mamaki ko? Ba ku san duk tsawon lokacin nan da aka tafi ba. Ba ku san Lari ne take wa aiki ba. A ranar da ta zo ta same ni da Dauda, ta shaida min duk makircin da kuke kulla min. To a ranar da ɗauke ta aiki. Hamra, da ni da ke mun zama ɗaya, ki daina ma faɗa irin wannan abu. Ai in dai na miki kamar kaina na yi wa,
tunda yi wa masoyi hidima kamar yi wa kai ne. Thank you so much. Ki bar godiya. Lokacin da Lari ta zo ta same mu muna tare da Hamra, ni na kira ta. To amma in banda ku shashashu ne, ya za a yi Lari ta san muna tare da Hamra a lokacin? Sai abu na biyu, Dauda abokina ne, in ina tare da shi za a iya dukan cikinsa a san me yake faruwa. Wannan ne dalilin da ya sa na ɓata da shi, ya tafi ya je yana harkokinsa, saboda na san bayan da za a yi a same shi a daki cikinsa a san abin da yake faruwa. Kai bari ku ji na gaya muku me za a yi da halin ɗahi, ku duba ku gaba da shakwata da shi ba, wai amma ya ɓata da ni akan budurwarsa. Sabi fa ga Allah fa. A'a Dauda, duk yadda aka yi akwai abin da kai masa yasa ya guje ka. Na gaya ma son zuciya ne kawai. Babu maganar son zuciya. Gaskiya Dauda, Dahiru ba zai faɗa maka wannan magana ba kuma ba zai ma wulakanci akan mace ba, dole akwai wata magana a ƙasa. Yanzu idan ya zo wajen nan maganar da zai faɗa mana daban, maganar da ka tsara mana daban, saboda haka mun ba za mu yanke hukunci ba sai ga ka gashi sai mu ga waye mai gaskiya sai a yanke hukuncin da ya kamata. Kawai dai ka ce kuna goyuwa da bayan sa. Wallahi da kaga Dahuru Jigawa, za Allah tsaya minti biyu da Allah. Ta za a yanke hukunci baya nan. Idan ɗaya yana nan muka haɗa sai kowa ya faɗa mana abin da ya faru sai mu yanke hukunci. Kowa ya sani kawai ya zo ya tsara mana abu so yake abu bayan sa. Ai ba a rayuwa da haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Alhamdulillah, cibiyar Alfa'ida a koda yaushe muna cikin faɗaɗa bincike tare da nemo ingantattun itatuwa a cikin littattafai na Herbal and Practitioners domin haɗa magani. Sannan cibiyarmu ta shirya magani na musamman ga masu fama da matsalar ciwon hanta, cuta mai karya garkuwan jiki, cutar sukari wato diabetes, cutar ulcer da cutar typhoid. Albishirinku masu fama da ciwon koda, wannan magani da kuke gani maganin ciwon koda ne, za ku yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, za ku rabu da ciwon koda duk tsananinta insha Allahu. Sannan wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta samu badawa ga masu cutar HIV. Za ku yi amfani da wannan magani tsawon wata 3 kuma maganin yana ratsa cikin jinin mutum ya kashe ƙwayar cutar HIV da izinin Allah. Sannan cibiyar Alfa'ida bata tsaya a nan ba, ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Wato low sperm cell. Ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu aka yi maka? Muna warwarewa da itatuwa wanda aka musu rukuya tabbatattu. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection? Insha Allahu, idan kuka karbi magani daga cibiyar Alfa'ida za ku yi godiya ga Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan ingantattun magunguna akan dukkanin larura da take damunku. Ina magidanta masu fama da matsalar rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda suke kasashen waje, za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Sannan muna tura sakon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shai Plaza, saman Bene, shago mai namba 85 a jihar Gombe. Muna kusa da tashar Dukko, cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za a iya samun mu a garin Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsaf domin ku, sai kun zo. Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifawan Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan rassa insha Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa karami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, karancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso, a Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta sabuwar gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Kawai ya zo tsara mana abu so yake abu bayansa. Ai ba a rayuwa da haka. Na san duk inda ya zauna yana gaya wa mutane mun rabu da shi. Na ɗauki haka a matsayin propaganda. Ku kuma kun ɗauka a dalilin Hamra na rabu da Dauda. Wannan ne dalilin da ya sa kuka saki jiki da ni 100%. To amma lokacin da kake neman kuɗin da za ka sai gidan mai, har gidanku ka siyar. To wannan ba gaskiya ba ne. Na yi haka ne don ku yadda zan iya komai akan Hamra. Tabbas na siyar da gidanmu, amma yanzu maganar da nake gaya muku na ce na lalata cinikin. Yanzu haka waɗannan su ne takardun gida, kuma gida ya dawo. Amma Mina ta gaya min lokacin da kake neman kuɗin har gurin wani abokin ka je neman ranci don ka cika kuɗin. Bigi kenan. Ai na san tana da alaƙa da shi. Kuma shi yasa na je na nemi rance a gurinsa saboda na san zai koma je ya gaya mata. Ke fa gaya nan da muke zancen ta fara ƙare. Wa kenan? Aboki na wanda kika ce kuna dabi da shi. Me ya faru? Ai sai ya zo neman kuɗi waje na cikin ujila wai yayi wani ciniki yana so ya biya. Nawa ya nema aurenka? Miliyan 20. Oke, to ka bashi. Bashi. Don kuɗin da muke biya a kasuwa zan kwashe in bashi jari. Hakuri kawai na bashi. Amma dai duk da haka da ka sani ka bashi. Bashi kawai je ne asara kenan. Ya cinye min kuɗi gayan da kowa ya san ɗan damfara ne. A'a, ba zai cinye maka kuɗi ba. Ni na san abin da zai yi da shi. Me zai yi da kuɗin? Asibitin ido zai je igina. Ka san wata ni ma ina da matsalar gani, ka sani ko in je asibitin a min kyauta? Gaskiya ke ma ƴan rena kai. Ka taimaka ka bashi dan Allah. Gaskiya ba zai.
ita kanta Hamra babbar 'yan wasan taku da kuka ɗauko. Tun ranar da na fara ganin ta, kawai na san an turo ta ne kawai don ta yaudare ni. Ba gaskiya ba ne. Dan a wannan lokacin babu abin da ka fahimta. Haba my beautiful Hamra. A lokacin fa ba wani gudu nake ba, a 70 nake tafiya. Kuma ma ko da gudun da nake yi fa babu wasu motoci a gabana. Ta ya za a yi kawai ki faɗo in miki irin wannan abu? Ina sani. Hamra, ko ba ke da magana da nake gaya miki bane ba? Da haka abin da nake nuna ma kai da Allah ka zama. Tun daga ranar na san turo ki akai. A lokacin na yi kwantan ɓauna ne na nuna wa duniya babu wacce nake so sai ki. Don ga suwa kike wa aiki. Sai ranar Lari ta zo take gaya mu akwai wasu 'yan mata da suke ta maganganu suna shirya plan a kaina. Sai na gane ashe Mina ce ta turo ki. Kada ka mai da Musa karkaro mana. Me yasa idan har ka gane za ka ɗauki gida na naira miliyan 3 ka siya mahaifinta? A lokacin da na je gidan Samura ko minti 5 ban ba. Kawai sai ga mai karɓa haya ya zo yana ta cin mutunci yana ta faɗa faɗi. Daga nan na gani bakinsu ɗaya. To menene ne? Ai alfarma ne maka alfarma ta ɗaya, ne maka ta biyu, ne maka ta uku. To me kake so kuma umma? Ranka ya daɗe. Wallahi duk wannan alfarmomin da ka faɗa ka yi min, na yadda ka yi min su. Kuma ba da abin da zan ce in ba gode maka nai ba. Amma dan Allah dan annabi na yarda da cewa bayan ka yi min alfarma ta ɗaya ta biyu ta uku, dan Allah yanzu ka daure kai min alfarma ta huɗu. Oh, wacce muka haɗa muka gina muka sai gidan muka gina gidan da kai kenan ita zan ma yanzu kenan ko? A ran kai daɗe ba haka nake ba na san rainin hankali. Bari na gaya maka. Na baka sati ɗaya kuma daga sati ɗin nan ba zan ƙara ba. Kaga wannan mutanen da ka ga na zo da su? Kaga lafiyayyun yaran nan? Lafiyayyu ka gansu da na zo da su? Bayan sati ɗaya ba da su zan zo ba. Da ƙarfi zan zo majiya ƙarfi da kuma motar 'yan sanda. Su ɗaga kasi ta ƙoli-ƙoli da kai na ran si an nan baku da kai. Kuma bari in gaya ma wani abu guda ɗaya da baka sani ba. Kaga zirga-zirgar nan da nake yi? In kai mari in kai goro a kanka. Wallahi sai ka biya. Sannan bayan nan zaman alfarma da kai ka ɗauka haka za kyale ka Allah sai ka biya. Bari in gaya maka. Ka gane ko? Ba zan baka wata shawara ba. In ka ga dama kai in baka ga dama ka kai. Amma zan dawo. Ka san kuma yadda zan dawo. Na baka lafiya. Ko shi baban da kuka samu na bogi ya kwanta a tsakar gida ya rashi kallo ɗaya ne na gane lafiyarsa kalau. Dan gwamna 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 dan gwamna. Kin dai ga irin sun mutuncin da kallon kuma na tabbata idan ya dawo cin mutuncin da zai mana sai ya fi wannan. Kuma ga shi ko a 'yan uwa na kusa ko a nesa ba da tunanin inda za mu samu mafi da kan.
To amma ban sani ko kina da mafita akan haka. Amra, ba fa kuka na ce ke min ba. Cewa ne da ke ban sani ba ko kina da wata mafita da za mu samu akan haka. Ai kukanki ba zai mana magani ba. Kin dai sani ƙwarai da gaske cewa idan ya dawo gidan nan abin da za mu gani ba ran ba ƙarami ba ne, musamman ma da yake ke da ni kaina ma ba san inda za mu je mu zauna ba da ni da ke. Za mu ta kwarin mugunta ne ko za mu rayu a kan titi da yaro. Mafita kawai dai nake neman shawara. To amma duk da ka san abin da muka shirya maka, har ka iya tura miliyan 3 ka sai gidan ka bamu? Na yi haka ne Hamra, kawai dan na watsawa kifaye dusa. Na san waɗanda suka turo ki, inda suka ga an sai gida naira miliyan 3 tiris, na san dole za su ƙara neman wani abu a wajena. Farko sun fake akan cewa baki da lafiya, sai suka ba mun mai da hankali akan kina asibiti ba, sannan suka je suka tsara wani plan akan babanki mai gadi ne. Wai sun je 'yan shaye-shaye sun yi menene, an yi waye gidan mai ya ƙone, kuma mai gidan mai ya ce sai an biya shi. Haba Bilki, ku dinga yin tunani kafin ku shirya dil. Yanzu a zamanin nan babu gidan man da ba shi da CCTV camera. Ya za a yi? Kawai wasu za su yi laifi kuma a zo a kama mai gadi. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ko da akwai waɗanda suka zo su kai wannan abin, dole za a gansu ta CCTV camera. Sannan kuma bugu da ƙari, wacce kotu ce za ta kama mai gadi ta ɗaure shi akan naira miliyan 50? Ina mai gadi ya ga naira miliyan 50? Shawarar da zan baku, daga yanzu in za ku shirya dil, ku dinga zuwa kuna nemo ƙwararru wanda za su dinga tsara muku abin da za ku dinga faɗa, ba ku dinga yin abin da ka ba. Kun roƙi ka wata alfarma Diji? Ina jinki, kowace iriya alfarma ce, ki faɗa ina jinki. Wannan kuɗin da Mina ta kawo maka ba kuɗinta ba ne, kuɗin kawunta ne da yake kasuwa da shi. Gaskiya ku yi haƙuri, wannan kuɗin sun sha ruwa. Saboda wannan kuɗin ni kaina ba kuɗina bane ni kaɗai, kuɗin da nake haɗawa ne wanda zan biya ma'aikata. Saboda ba ni kaɗai nake wannan aikin ba, wanda suka yi min aikin nan dole in ba kowa haƙƙinsa. Rayuwa da lissafi akan ta. Suwa kenan? Dauda da Lari, wato manyan 'yan wasan tim ɗina kenan. Dauda! Sassauci Islamic medicine, the #1 in the world about 2 treatment, HIV and masturbation. Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, CEO na cibiyar Sassauci Islamic medicine. Cibiyar da ta yi fice gurin magance HIV da kuma istimina'i. Albishirinku masu fama da kankancewar gaba, saurin inzali, fitar faruruwa da kuma yamutsewar fata. Wasu da dama ba san menene ya haifar musu da wannan matsalolin ba. Istimina'i shi ya haifar da wannan matsalar. Idan yi ƙarfi a jikinka yana taɓa ƙwaƙwalwa, sa'annan kuma yana hana haihuwa. Game da HIV kuma, ba mu ba da maganinsa kai tsaye, sai mun gwada ka, mun san adadin matakin da kake kafin mu ɗauki magani mu baka.
Babban cibiyarmu na sassauci yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu saman Bene Maimuna Plaza. Idan kana cikin garin Abuja, ofis ɗinmu yana nan a Dakwa cikin Saya Plaza saman Bene. Al'ummar jihar Lagos muna nan a Alabarago. Idan kana cikin garin Bauchin Yakubu, muna nan a roundabout na Nasarawa daidai State Secretariat saman Bene. Mutanen ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, muna nan a daidai Sonitraf opposite gidan ruwa saman Bene. Sa'an nan muna tura saƙon maganin ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya, Togo, Mali, Algeria da kowane ƙasa. Gargaɗi ga masu tura kuɗi, kada wani yadda ya tura kuɗin maganinsa a wani akawun sai akawun na Sassauci Islamic Medicine. Shine kadai akawun ɗinmu na kamfani, a ciki kadai zaka iya tura kuɗin magani. Sa'an nan ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai dai saman Bene. A duk garin da kuke saman Bene shine ofis ɗinmu. Kuma muna tura saƙon maganinmu a cikin awa 24 zai isa gare ka. Bijayi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes, type 1, type 2, duk muna bada maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna bada sahihin maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Matsalar jinnu ko sammu ko sihir duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Mafoni Tailoring Plaza opposite gidan Mamman Shitta kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka. Ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo. Yau kwana uku ba amo ba labari. Matsawar aka samu kokonto to gaba da aiki ya riga ya lalace. Tsara baka da tabbas. Sunana na yanka kenan. Amma kuma mallam Sabo ake sakaman yanka wuka yake. Wannan gaskiya ne. A zahirin gaskiya wani lokacin idan ka ga dan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Urutiya! Ai kawai a gani na fatiya kawai nake jira a shafa. Ta yaya zaki bashi dama wannan mugun mutumin? Akan wannan abin zan iya bata da kowa wallahi. Jab, ai uban kuturu yayi kadan bare na makamu. Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali. Dakata, wane mutum Allah ya bada hakuri. Abin da kaga kare yana shinshinawa to lalle ka dauka zai yi. Babu gudu babu ja da baya, inji dan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Urutiya! Ko me na zama ai shi ya maida ni. Da tun farko sai a gaya min ke juya ce. asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa. Dan ni alƙawarin da na yi wa kaina sai na yi sati ban ga rana ba. Ina fata an mani ya gaya maka dukkan bukatu na akan iyali na. Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai, yana da aiki. Ina cikin babbar damuwa fa. Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki ranka muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi. Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe. Gaskiya ka yi kyan kai. Ni talaka ne matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba. Kwarai kuwa. Miliyan guda fa alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikan burinka. To ni yanzu ya zan yi raba mai gadi da aikinsa. Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu
ta murmura. To idan iyali na ta samu juna zan baka naira miliyan 1. Macen da ka fara haduwa da ita a cikin gidanka to ita ce mata. Ba fa san alaji take ba. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Kuruciya mashirin shirin Umar Isa Butkot, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY. Ta wajen ka ya sunanta? Zainabu kenan. Dama ba ta son ka. In Allah yadda ma ba za mu rabu ba. Dan duk girman nama inda ya dora wukan nan. Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci. Kuruciya. Amma da ai har kana zargin yaron ka. Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne. Magana tana so ta tabbata. Ki hakuri ki banni aure Abubakar. Idan kai min haka ba kai mana adalci ba daga ni har sai na. Ku danna subscribing, ku danna mana kararrawa. A Hausa Series 24 zai dinga zo muku a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare. Kuruciya. Kuruciya. Inna an ba mu yancin talaka. Wannan shi kuma waye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwami yanzu ne na san an shirya yin aikin nan. In aka sauke su kuma a shiga gari ana ba ma yi. Mu ne shugabannin jam'iyya. Kuma mu ne kashin bayansa. Ba haɗa kai ike da mata. Ita da demokradiyyar nan mu muke yi. Dan majalisa kamfanin Madobi Film Production. Yaranka bayan almuru ka zo ka karɓi kayan aikin nan. Mu sa kunnare a gaba. Na gangare mu haɗa sai uba laka naka. Jam'iyyar mu ce jifi na da alamar fanka. Kira na gangare mu haɗa sai uba laka naka. Jam'iyyar mu ce jifi na da alamar fanka. Rabbana ka dafa mana zan yi baituka. Jifi wage jarumi wanda yake. Dan majalisa. A wannan lokacin za mu yi duk abin da za mu yi. To woman leader me kike ganin za a yi? Motoci 70 na baka. Da mu ma wannan gatan bai isa ya canza daga abin da muka yi masa ba. Akan ka raba wa al'umma. An mai da kuka ji a watsa muku dawa ku sa mata rubi. How can you demand na mad will be now? Wallahi zan sa matasan garin da sai da kai ilugu ake ki. Dan majalisa. Bari in shiga in gani. I dey fear this woman wai wallahi. Baka tsinki a gararsa ba. Ka gan shi. Dan majalisa. Sewa a wace jam'iyya? GP. GP. Ai wannan harkar ba ta bukatar ka kai ta. Wannan magana kwantar da hankali ne? Fatan mace zabe. Mace man. Da mutum asalin da bai ta baiwa ce. Labari da daukar nauyi Aliyu Salisu Dan Kolo. Dan majalisa. Wa kuke so ya dare kujeran nan? Ubalaga naka. Tsara labari mai nasara Abdulsalam Sunusi Ejidawa. Sani ka jeren boka dan aljanu 575. Dan takara muka tsayar ba shi da komai shi bai ajiye ba bai ba wani ajiye ba kuma ba ku an kowa bane. Muna nan Tsakanin mahada da gangare dai yadda za ku kwantar da wannan tarzomas. Kada a ji wani abu ya ƙara tashi. A inspector ko miliyan 50 ya bayar ai sun isa ko? Haka ne. Wannan me yasa maka ne? Ma ku ci ta aika? Miliyan 50 shike da mun sai da mutuncin mu mun sai da mutuncin talakawan mu. To ƙarya ne ba za a yi wannan gari ba. Dan majalisa Aminu Maudu Sagage shine mataimakin mai bada umarni Sunusi Ejidawa. Dan majalisa. Dan gwamna. Dan gwamna. Dan gwamna. Dan gwamna. Fure take ba ta yaya ba dan gwamna burin ka kai ta burga su ga da kai hanga karshen halawa kun mai lissafi ta wanzulo a turba dan gwamna dan gwamna dan gwamna rayuwa da lissafi a kai ta bi ta kaddara yadda duk ta rubuta biyewa rayuwa ke sa wasu wauta ga dan gwamna nan aka shi ya biye ta sunan sama ya sauya shi haka wai na birni ne shi daga Dahiru Dibo
kai ne shi sunan da shi ya sawa kan shi mai dan gwamna.